tsarin sauti Hausa. To idan 'yan aji ɗalibai za su iya tunawa lokacin da muke darasi mun tsaya akan mataki na yadda za a samar da sauti. To kamar yadda muka bayar a cikin kunshiyanmu mun nuna cewar akwai hanyoyi guda uku yadda za a samar da sauti. Hanya ta farko ita ce ta bayanin gurbin furuci. To shi wannan gurbin furuci a wasu littattafan al'umma za a ga an ce mahallin furuci. A wasu littattafan al'umma za a ga an ce gaɓoɓi ko gaɓar furuci. To duk abu ɗaya ne. Da littafin ka ɗauko kaga an sa gurbin furuci abu ɗaya ne. Kaga an sa mahallin furuci su ne ake magana. In an ce gaɓar furuci su ake magana. Wannan za mu ce na farko kenan. Sannan na biyu shine yanayin furuci, bayanin yanayin furucin kowane sauti yadda ake samar da shi. Sai na uku shine matsayin makwallatu. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku. To yanzu za mu ɗauki hanya ta farko, za mu ɗauki wannan da farko shi ne gurbin furuci. To a takaice a gurguje in aka ce gurbin furuci, me ake nufi da gurbin furuci? Gurbin furuci wasu gaɓoɓi ne da Allah maɗaukakin sarki ya halitta tun daga huhu na ɗan adam har zuwa labba biyu da ake gani, su ake nufi da gurbin furuci. Sannan iri biyu ne, akwai masu motsi da marasa motsi. Mafi yawancin lokuta waɗanda suke a ƙasan baki su ne masu motsi, waɗanda suke a saman baki su ne marasa motsi. Su ne waɗanne gurbin furuci iri biyu, masu motsi, marasa motsi. To masu motsin nan sun haɗa da leɓen ƙasa da haƙorin ƙasa da tsinin harshe da gaban harshe da doron harshe, sannan da bindi, sai kuma huhu. Waɗannan su ne masu motsi, kuma lokacin da ake furuci kowa zai ga motsinsu idan aikinsu ya zo. Sannan marasa motsi kuma su ne a saman baki, sun haɗar da leɓen sama da haƙorin sama da hanƙa da ganda da handa. Waɗannan su ne marasa motsi. To me yake faruwa lokacin furuci? Mai motsi zai taho ya haɗu da mara motsi sai a samar da sauti. A taƙaice wannan kenan. To sai na biyu shine yanayin furuci. Me ake nufi da yanayin furuci? Yanayin furuci shine tangarɗar da iska take samu yayin furuci. Kamar yadda na bayyana a gurbin furuci ko kuma mahallin furuci, furuci yana farawa ne daga huhu inda iska take taruwa ta biyo ziri ko kuma ta biyo kororon magana. To idan ta zo, mai motsin nan da mara motsi suna da halaye guda kusan 10. Na farko akwai waɗanda ake kira 'yan tsayo. Me haka yake nufi? Shine 'yan tsayo. Abinda yake nufi shine idan iska ta taho daga huhu ta biyo kwaroro na magana, idan misali ta zo wajen mai motsi da mara motsi a labba kamar wajen furucin ba, za a ga leɓen ƙasa ya tashi ya toshe mafitar iskar nan ta hanyar haɗuwa da leɓen sama. Idan suka ware sai iskar ta fita kamar fita harsashi, shi da ake kiransu 'yan tsaye.
to sai na biyu, shi kuma na biyu misali za a iya cewa ɗan zuzau. Zuzau misali, su wane ne ɗan zuzau? Su kuma abin da yake faruwa, mai motsi da mara motsi ba haɗewa suke da juna su rufe mafitar magana ba, a'a kusantar juna suke, yadda iska sai ta yi amfani kamar da ƙarfi wurin fita. Abinda kamar misali a labba biyun dai in za mu iya ba da misalin su shine kamar wajen furucin fa, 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 sautin fa ba, kamar wajen fura da sauransu. To sai na uku, yanayin furuci akwai ɗan atishawa. Ɗan atishawa ko ‘yan atishawa idan jam'i. Me ake nufi da ‘yan atishawa? Abin da yake faruwa a nan shine lokacin da mai motsi da mara motsi suka tare iska, idan suka sake ta maimakon ta fita sai ta fita kamar yadda atishawa take fita, kamar wajen furucin ca da sauransu. Yana da bambanci ka ce ba, ƙarfin bai kai wancan ba. To bayan atishawa sai akwai ɗan jirge. Ɗan jirge, shi kuma ɗan jirge sauti ne guda ɗaya, mafi yawanci a la shi ne sautin. Lokacin da mai motsi da mara motsi suka toshe mafitar iska, idan suka ware sai iskar ta fita ta gefe da gefe, shi sa aka kirawo shi ɗan jirge. Bugu da ƙari akwai wanda ake kira akwai yanayin furuci da ake kira akwai wanda ake kira haɗiyau. Haɗiyau. Me yake faruwa a wannan yanayin? Lokacin da mai motsi da mara motsi suka haɗu suka rabu, to iskar maimakon ta fito waje sai ta faɗa ciki. Shi ne ake kira ɗan haɗiyau, kamar wajen furucin ɗa. Idan za a iya tunawa, na sha ba da misali na ce yanzu kana so ka ci tsayau ko kuma haɗiyau, misali ‘yan lamba guda biyu, kamar misali ba da ba, ka saka hannunka, da ka saka hannunka in ka ce ba za ka ji iska ta ɗan da ke shi, amma in ka ce ba za ka ji komai ba, ma'ana kenan iskar ba waje take yawa ba, ciki take faɗawa. To haɗiyar ke. Bayan ɗan haɗiyau akwai tunkuɗin. Wannan yanayin furuci ne, yanayin furuci ne. Me yake faruwa? Mai motsi da mara motsi idan suka haɗu da juna suka ware sai ka ji kamar ana tuttunkuɗo iska, ana tutturo ta, kamar wajen furucin ka, za ka ji kamar ɗan tuttunkuɗo ta ake. To wannan su ne haɗiyau. Bayan haɗiyau akwai na bakwai, shi ne ɗan hanci ko ɗan hanci. Me yake faruwa a nan? Mai motsi da mara motsi za su toshe mafitar baki, so da haka lokacin da suka ware sai iskar ta biyo ta hanci sai ta fito waje. Kaga nan su ne ake samun kamar sautin na, nya, ma da sauransu da ma da sauransu. Bayan ‘yan hanci akwai wasu sautuka ragare. Me yake faruwa a nan? Abin da yake faruwa a nan shine mafarci mai motsi da mara motsi yayin furucin ra zai bugi mai motsi zai bugi mara motsi so fiye da so ɗaya, abinda ake kira da turanci intermittent zai dake shi. To shi ne ake cewa raga. To sai kishiyarsa raka. Shi kuma me yake faruwa a nan? Shi ma dai a Hausa muna da raga guda biyu, da rakare da rakare. To me yake faruwa a nan? Shi ne mai motsi da mara motsi za su haɗu so ɗaya tak, kamar wajen furucin misali kamar ka ce rabi, so ɗaya yake bugawa
ba kamar wajen furcin karkashi ba. Kaga kar na an karkada da yawa, intermittent ne. Wannan kuma ra bi kal so ɗaya mai motsi da mara motsi za su haɗu da juna shi ke. To sai yanayi na gaba shine kinin wasali. Kinin wasali ko kuma kusantau shine na ƙarshe, wato na 10. Kinin wasali ko kusantau. Me yake faruwa a nan shine kusantau. Me yake faruwa a nan shine abin da yake faruwa, wato mai motsi da mara motsi za su kusanci juna, amma kusantar ba sai iska ta yi amfani da ƙarfi ba kamar wajen zuzo inda muka ce sai iska ta yi amfani da ƙarfi wurin fita. A'a, wurin kusantau tsukewar ko kuma matsuwar ba za ta kai yadda sai iska ta yi amfani da ƙarfi ba wajen furucin wa da ya da sauransu. So wannan shine mataki na biyu na samar da sauti. Sai mataki na uku. Mataki na uku shine matsayin makwallatu. Me yake faruwa a nan? Kamar yadda muka bayyana a haɗuwar mu ta kafin wannan, cewa duk lokacin da za a samar da sauti, lokacin da iska ta fito daga huhu, za ta biyo ta wannan kwarora. In aka zo daidai wuya, akwai abin da ake kira makwallatu. Shi kuma makwallatan nan yana da tantane guda biyu. To makwallato yana da halaye guda uku. Na farko, ko dai ya tsuke, yadda idan ya tsuke to sai iska ta yi amfani da ƙarfi wajen karkaɗa shi. Shine wanda in za ka yi sauti ka taɓa nan ɗinka, za ka ji ɗan jim haka kamar na vibration na waya, za ka ji. To a wannan duk sautin da ake samar da shi ta wannan fuskar ana kiransa sauti mai ziza. Hali na biyu da makwallatan ne kake kasancewa, tattalin makwallatan zai saki makwallatan free yadda iska za ta wuce. Shi ne za ka ji sautukan da ake samar da su babu wannan jirgin, inda za ka ji kamar ta, za ka ji ba komai, amma da za ka ce ma ko za ka ce ba ko za ka ce ja, za ka ji wannan jim da abu. To wannan ke. Saboda haka sai hali na ƙarshe wanda yake rufewa ruf, a nan kuma matsayinsa yana komawa ya zama shi ma mafurta ta kansa, inda ake samar da sauti. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku yadda ake samar da sauti. Wannan shi ne ƙarshen wannan darasi. In akwai tambayoyi kuma za a sanar yadda za a turo kuma a bada.